domin a lahira kan duk duniyar nan taka ce zaka ba Allah ya baka sakan biyar ka ce la ilaha illallah, kaga bata kai sakan biyar ba. Da duk duniyar nan zaka ba a baka dama ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, ka kirga ka ga sakan nawa, la ilaha illallah, sakan nawa kenan. To wannan mutum zai nema a lahira babu. Ko a baka dama ka ce astaghfirullah babu. Subhanallahi da faɗan ƙwaya ɗaya ke cika sikeli nan baka yi ta da yawa ba, in ka je lahira ɗaya ba za a baka dama ka ba, don lokacin da aka baka ya ƙare, the time is over. Ai kamar bal ake yi, ɗan bal ya bugo bal ta taho za ta shiga raga, ta zo daidai za ta shiga raga sai time ya cika daidai, ƙirga ta cin da aka yi ba, saboda an ba shi dot time cewa a tashi lokaci kaza. Lokacin yana yi, ko me kuke yi, ko kuke ci, ko ku ake ci, zai busa an tashi. To haka kai ma lahira lafari yana nan zai busa maka ka tashi. Allah, lokacin ka yana cika, yana lokaci za a busa maka cewa kawai lokaci yayi. Wato ka dinga kallon wani abin da kake kallo. Yanzu wani fa a rayuwarsa an ɗaga masa red card ya fi 20, an ɗaga masa yellow card ya fi kaza, an ɗaga maka yellow card, an ɗaga maka red card. Duk kuma baka ganin red card din da Allah yake daga maka da yellow card din da yake daga maka, sai ya busa maka tashi daga duniya sannan zaka gane kuranka. Saboda haka su suna ga kan mutum ya ce to ai ba kuɗi, ba a sa kuɗi ba, to ai asarar lokaci ya fi asarar kuɗi a karama kallon. Lokacin wannan da zaka iya yin karanta Qur'ani, zaka iya yin abin da zai amfane ka a duniya, zaka yi abin da zai amfane ka a lahira. In yin abin da zai amfane ka a duniya da lahira, ka yi abu dan a ƙarshe kawai ka faranta wani ko ka faranta wa kanka ko ka bakanta wani, domin an gama ludo ko an gama karta ƙarshe me ake cewa na yi bitin ɗinsa. To sai ka samu me, ka yi bitin ɗin lokacinka, ka yi bitin ɗin kanka ne, don ka yi wa kanka asarar lokaci mai tsada wanda za ka iya aikin lahira a ciki, za ka iya aikin duniya a ciki. In sana'a kake za ka samu duniya, in istighfari kake, salati kake, karatun qur'ani kake yi, za ka samu lahira. Sannan kuma sai wani abu ya ɗarsa a zuciya na gaba da ƙiyayya. Lokacin da malamai suke fatawa a yi wasan nan sun ɗauke shi a matsayin wasa, amma yanzu ya juye ya koma aƙida, don ana gina so da ƙi a kai, ana gina farin ciki da baƙin ciki a kai, ana gina bayarwa da hanawa a kai. Domin wani ya gaya mun ya ce akwai